shigar tsari na kaunar ki ta shige ruhina ba ke ina kwazan sa kaina mai sona ke na baiwa gauna kayo kalar shigar tsari na kaunar ka ta shige ruhina ba kai ina kwazan sa kaina mai sona kai na baiwa gauna so ba abinda baya sawa ki kai duba ni shi yasa na baka kalawa kayo da mukewa ke dingare da yaji guci tudin dafawa